shi ma kuma yana ta hirami sai su babban sai ana kuma turani kuma ku ce na gidai ilimi sakin ka musu musu duniya mai daɗi kuma ku ce ka
you bring anything in plenty to where there is something in abundance, they will say kamar an kai wa Borno doki. In an lura za a ga cewa duk wanda suka yi hawan nan kusan kamannin su da ne, ba don wani abu ba ne duk kozana ga wani girma kalimuwa. 12 horses are the first to see. And of course, a yi baya wayannan rakuman za su harbe mutum. Wayannan rakuman ku yi hankali, ku yi baya rakuman nan ba na wasa ba ne. Masu rakuman nan inda za ka samu balarabe na asali kuma ɗan ƙasa sai a Borno. Those charges, they are now being closely followed by another 12 sets of camels of those with their owners. Azuhuru, Azuhuru, Amshi, Amshi, Amshi. Shukran leku. Wayannan su ne wanda suke shirya kuma wanda suke ba da kariya ba. Bayan wayannan masu rakuma za mu ga mutane biyu da za su zo bisa and the Talba are closely followed by the Kachanas of the Khan and the Yaulet. Yaulet accompanied by Kachano to introduce the use of firearms as well as building houses with burnt bricks. Followed by the bearers of the Alam, the Kalam and the Rom. The Kalam, Alam and the Rom are the sign of royalty. Rome, as the name suggests, that tells you that the kingdom of Borno existed equally about the same time that the Roman Empire was reigning. They were followed by about 22 gaily dressed spear horses, Sulu. Each of these spear horses are decorated with gold and silver. The total sum of decoration of one single horse is about 2 million naira. The Zulus, Bulbuluso Martuno, Leno, Letundo Ireo, Ukara Tehia. Yalana Aljaman, Amsha Jalajala is pure gold. The ceremonial presentation of what
san annabi. Alhamdulillah masu kallon mu da masu sauran mu kamar yadda muke ci gaba da gani ainihin masabilin taron mu a wannan wuri domin